Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na rai dangin goro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin sanadin kenan wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka je a can Saudiya lokacin da aka faɗi sakamakon zaben Ma'aruf kan sana ƙasa yayi sujada a makamin Ibrahima. Muka ce sai da ya koma inda ya masauki ya yi shirin kwanciya bacci sannan ya kunna wayoyinsa guda 3. Sakonni ba adadi har ya rasa na wanda zai bude. Sai ya ce akwai na iyaye, bari in fara da su. Duk tsawon yau ban gaisa da su ba. Na baba ya fara budewa da yake cewa ka ce alhamdulillahi har sau 3. Komai ya yi daidai. Yanzu kai ne zababben gwamna. Yadda baba ya faɗa haka ya yi, wani farin ciki ya lullube zuciyarsa. Mulki zuma. Sai buɗe na hajiyarsa. Mun ji abin alheri. Amina kanta ta yi munna, na gaya mata babanta ya zama gwamna. Allah ya taya ka riko, ya kare ka a duk inda ka shiga, ya kauda idon makiya da mahasada a kanka amu. Mun hajiya ta, Allah ya bar minki. Abin da ya tura mata kenan. Ya kira baba suka shiga hira. Baba na bashi labarin yadda gumurzun zaben ya gudana da ruwan masoyan da Allah ya bashi. Ya kara da cewa ba na jin ka Ma'aruf, amma ka san mutanen da za ka ɗora a ƙarƙashinka. Sai na wata wai ita Laila. Kwata-kwata ya manta da ita, sai yanzu ya tuna a shefa yana da mata. A wurinsa duk wanda ba zai ji kan Amina ba ya tausaya mata ba masoyinsa ba ne. Amma ita wannan ya zai da ita, ta zame masa dole. Ya buɗe saƙon nata a natse. Duk da na san fushi kake da ni, ina yi mana congratulations. Ka dawo da Amina, zan kula da ita wallahi. Ya amsa da gajeren sako, na gode. A zuciyarsa ya ce ta baya ta rago, da ban san baɗininki ba ne. To haka ya ta bin yan uwa da abokan arziki yana amsa wayoyinsu da saƙonninsu, babu nuna ƙosawa ko girman kai, har ya zo kan na Dr. Usman. Litinin ɗin nan zan yi wa Dr. Amina magana insha Allah. Ina taya ka murna. To ya sauka a filin jirgin sama daga ƙasar Saudi lafiya, jama'a jingin suka zo taransa suka isar da shi har gidansa. Laila bata san da zuwansa ba, ta cika gidan da ƙawayenta ana taya ta murna, kuma kowace tana faɗin abin da take so Lailan ta yi mata da sun shiga ofis. Haka ya tarar da su sun cika masa falo, jiya kamar ya fitattake su. Sai ya tuna shi ɗin fa ɗan siyasa ne, ba shi da wannan damar. Suka gaisa sama-sama ya wuce. Laila ta tsallake su ta bishi, ita ba ta san dukkansu daga masu auren har marasa auren kishinta suke yi ba. Wannan kyakkyawan gwamna ita ke da shi, ita kaɗai ranta, sannan gidan gwamnati za ta koma nan ma ita kaɗai. Hasada da baƙin ciki duk suka lullube su. Gashi kuma tun da ta bi shi ɗaki ta manta da su, ba su gama alkawuran makaman da za ta nema musu wajen mai girma gwamna ba. Da suka gaji da zama, dole suka tattara suka tafi cike da ɓacin rai. To a can master bedroom ɗin Ma'aruf, hakuri Lailan ta zube tana bashi akan kasa kulawa da Amina da ta yi. Ajizanci ne irin na ɗan adam, amma ba don ba ta son Amina ba. To abinka da mace da mijinta dole ya sauko ya karbi tubar tata, ko ba komai yana bukatar ta a lokacin tunda ba shi da wata matar sai ita. Girman kai ba nasa bane, amma ba dan zuciyarsa ta yarda da ita 100% ba, ko ya manta da girman abin da ta yi masa. Tana nan dai a matsayin matarsa, amma ba aminiya ba wadda zai ɗauki amanar gidansa ya baiwa. Laila ta so mu faɗa masa abin da ke cinta a zuci, wato tana so ya bata shugabar hukumar nan ta kula da al'amuran mata. Dariya ta kama shi, ya yi abarsa sosai,
ya ce da dai kin tsaya ki yi karatun yadda ya kamata ne, amma yanzu ba ki da maraba da ɗan sakandare tunda ko takardar tsire ba ki da ita. Laila ta kulu ta sace da yaɓa magana a gare ta in ta yi masa ba daidai ba, duk dai akan take ta tsaya ta yi karatu, amma yau ta fi kowace mata zafi. Ta kuma rantse sai ya bata wannan mukamin in dai asiri na aiki kamar yadda Sunazi suka zuzzuga ta. To, Dr. Amina Mas'ud tana zagayawa ɗakunan marasa lafiya a asibitin ranar Litinin da safe sai aka aiko wata nurse ta gaya mata Dr. Turaki na neman ta in ta gama abin da take yi. Ta amsa da to. Ta ci gaba da duba marasa lafiya ta har ta gama, sannan ta nufi ofishin babban likitan nasu. Zuciya ta cike da tunanin ko menene dalilin kiran, kasancewar bai cika yin hakan ba in ba da dalili mai muhimmanci ba. Da sallama ta bude kofar ya amsa. Ki zauna mana, ya faɗa yana mai nuna mata kujerar da ke fuskantarsa. Amina ta zauna sannan ta gaishe shi, ya amsa cikin sakin fuska ya dora da faɗin, Amina, na san kin san injiniya Ma'aruf Jikas, ba sai na gabatar da shi a gare ki ba ko? Amina ta gyada kai. Na san shi a bakin yaya na Iliya dai da kafafen sadarwa. Saboda san da yaya na Iliya yake masa sai da ya tattage mu muka je muka sanya masa ƙuri'a har da goggo. An shaide shi da cewar mutumin kirki ne, wannan ne kaɗai na sani a game da shi, bayan wannan ban san komai da ya dangance shi ba. Doctor da kyau, to kin taɓa sanin yana da ya mai lalurar shanyewar ɓarin jiki mai shekaru 5? Gaskiya ban sani ba don ban san rayuwarsa ba, watakila Iliya ya sani saboda shige-shigensa a kansa. Ya yi murmushi. Iliya namu, to shine yake neman wani taimako daga gare ki, ko da yake ta wani fannin ba za a kira shi taimako ba tunda abu ne da ba kyauta za ki yi shi ba. Ƙwarewar aikin ki ce, yana so ki koma gidansa da zama, ki ci gaba da bawa yarinyarsa kulawa a gida zuwa shekara 1 mu ga abin da Allah zai yi. Kin san dai yadda lalurar shanyewar ɓarin jiki take, ba abu ne da za a ci yau ko gobe an tashi ba, tunda warkewarsa ba ta da ƙayyadadden lokaci. Ya yi alkawarin ninka miki albashin da gwamnati ke biyan ki so 4 a kowane wata. Duk ƙarshen mako kuma za ki tafi gida ki dawo Lahadi da yamma. Na yarda da ƙwarewarki a kan aikinki da sadaukarwarki, shi yasa na zaɓo ki cikin 1000. A gani na wannan wata hanyar samun alheri ce mai ɗimbin yawa gare ki da iyayenki. Amma za mu baki lokaci ki yi tunani, ki kuma nemi amincewar magabatanki. Ko a kika gani? Amina ta nitsa, tun da ya fara magana ba ta katse shi ba. Lalle ilimi mai zurfi ya yi a rayuwa. Albashi so 4 nawa, ashe ba da jimawa babban radina zai cika akan gwaggona. To Allah ya sa ta amince amu. An rantsar da shugabannin siyasa rana 1 wato Litinin 2 ga watan 2. Mai girma Ma'aruf Habibu Jikas gwamna ya shiga ofishinsa cikin nasara. Cikin ɗan lokaci komai ya daidaita, Sulela an yi hijira zuwa gidan gwamnati, abin ba a cewa komai domin wani gamman girman kai ta naɗa ta ɗauka ta aza a kanta. Suka shiga gidan gwamnati tare, danginta babu wanda ya isa ya rabe ta. Mahaifiyarta kaɗai take wa ihsani, shi uban ta ma manta da shi. Kannanta da suke uba ɗaya, Sadiya da Asiya, ba irin roƙon da ba su yi mata ta waya ba kan su zo a yi bikin rantsarwa da tarewa da su. Ta ce sam ba ta gayyata ƙauyawa gidanta. Kafin zuwan wannan ranar, duk sanda Ma'aruf ya ce ya kamata ta je gida ta gaida iyaye da dangi, sai ta ce masa gobe za a sauke kayan da ta yi oda, har ya gaji ya rabu da ita. To lokacin da Ma'aruf Jikas ya zo na ɗin kwamishinoninsa, sai ya rangada wa Dr. Usman Turaki kujerar kwamishinan lafiya.
ya kuma baiwa Dr. Umar mai hidimta wa gwamna na musamman a kan fannin lafiya don nuna godiyarsa kan yadda ya kula masa da Amina a asibiti. Sauran duk na jikinsa ne, abokan karatu ne, malamansu na jami'a ne, ƙawayen Aisha ne da 'yan uwanta, bai manta da su ba, duk ya nema wasu daga cikinsu ya ba su mukamai manya da ƙanana waɗanda ya yarda da amana su da ingancin kwalayensu. Komai ya tafi daidai, mulkin gwamnatin Habibu Jikas ya so makan kama a jiharsu. A nan za mu sake waiwaye Amina da gwaggonta tare da inna Zulai da gwaggo ta kirawo don ta taya ta jin wannan almara ko kuwa rashin kan gado da Amina ta zo mata da shi. Ta ce in banda rashin kan gado irin naki Amina, ina hankali na zai kwanta kina kwanci wani muhalli daban da nawa, alhali na san bai yi miki aure ba. Gwaggo ta faɗa cike da damuwa, muryarta a sanyaye. Muryar tata ta nuna tsananin damuwar da zancen da Aminan ta zo mata da shi ya jefa ta a ciki. Gwaggo Zulai ta ce dama a ce aurenki zai yi ne don ki kula da ɗiyar da ya fi armashin ji. Amina ta jefa wa inna Zulai harara ta gefen ido, ganin tana tufka tana warware mata. Amina ta gyara zama, gwaggo akan aiki na nake. Mu ne ƙwararrun da ake ɗauka haya har gida mu kula da mai lalurar shanyewar ɓarin jiki idan mutum zai iya biya. Sannan ban bar aiki na gwamnati ba, za a ba da aro na shekara ɗaya ne in daina karɓa albashin gwamnati in karɓi na waɗanda suka haye ni. Ki kwantar da hankalinki gwaggo, duk ƙarshen sati zan taho gida in koma Lahadi da yamma. Sannan fa akwai mata aure a gidan, kuma gwaggo ai gidan gwamnati ya wuce duk yadda kike tsammani, girmansa da faɗinsa, in ba kai ka nemi mutum ba babu abun da zai haɗa ku. Albashi na za a ninka so 4 gwaggo, ba da jimawa ba Allah zai cika min muradin da nake da shi a kanki. Ki banni na yi aiki na gwaggo, in har kin yarda a kanki kan cewa kin bani tarbiya yadda ya kamata. Duk inda na shiga zan iya kula da kaina gwaggo, zan nuna tarbiyyar da kika yi mun, da yadda Allah ba zan baki kunya ba. Hakan ba zai yiwu ba tare da na samu goyon baya da ƙwarin gwiwa ki da albarkaki ba gwaggo. Shekaru 7 ina karatu a jami'a, ba ki taɓa samun wani abun Allah wadai daga gare ni ba, sai don zan je aiki na shekara 1 duk ƙarshen sati ina tare da ki. Da zan yi hidimar ƙasa fa Gombe na tafi, duk ba ki nuna damuwa ba gwaggo sai wannan. Gwaggo ta nisa, Amina ke yarinya ce, mutane da halayensu canzawa suke kamar hawainiya in suka samu daular duniya. Ina tsoron ki ta shiga daular nan Amina, kada halayenki da tarbiyyarki su canza. Kamin Amina ta ce komai, Iliya ya sallama ya shigo. Amina ta gode Allah a zuciyarta, ta tabbata mai taya ta wannan yakin da waɗannan dattijan masu tsoron duniya da abin da ke cikinta ya zo. Ita ma tana yarda da abin da suke hanguwar, kawai tana kare kanta ne don ta yarda da kanta, kuma tana son yin aikin ko muradin da take da shi akan gwaggo ya cika. Ba tana son yi don amfanin kanta ba ne, za ta yi ne don samun cikan muradin da take da shi akan gwaggonta tun tana karama, wanda daga ita sai ubangijinta suka san me take son yi wa gwaggon da bata yi karatun zamani ba, amma ta tsaya kai da fata ta cika mata muradinta har ga wa al'umma na amfana da ita, ya kuma zame mata hanyar samu na har abada, ya zama silar dogaro da kai a gare ta. Kullum ta ɗauki albashi cikin asusunta sai ta tuna babanta, sai ta ce ina ma kana raye baba, in rashin kuɗi ne ya sa ka sha wahalhalun da ka sha a rayuwarka, yau ga kuɗin na samar maka, ba ni da abin da zan yi da su, to bari in yi ta tara su in ya so gwaggwata amfana a ƙarashin rayuwarta. Ni ba abin da zan yi da su, gwaggwata min komai, tana kan yi min alhamdulillah. Gogo ke wata baiwa ce daga Allah zuwa ga Amina. Abin take faɗi a zuciyarta kenan. Iliya ya shigo ya zauna a gefe. Wai me kuke tattaunawa ne? Ana gani na aka yi wani gum.
Gwaggo dai bata tanka ba don ta san shi sarai, muddin ya ji akan aikin wa ake wannan takaddamar to Amina ta yi nasara a kansu ta gama, don kaifin bakinsa wajen yarje mata sai ya fi na kowa. Inna Zulai da bata san waye Iliya ba ta dan so mu har hada masa abun da ta fahimta, wai gwamna Jikas ke son daukar Amina aiki ta kula da diyarsa mai shanyayyen jiki, amma dole sai ta koma gidansa don ya rabu yarinyar da gadon asibiti, zai dinga ninka mata albashinta na asibiti so 4 duk wata. To Goggo ta kasa aminci, sai Iliya ya kasa tsayawa ya ji karshen zancen, ya daka tsalle dire ya ce tab ija, to shi ne kuka sa Dr. Amina a tsakiya kuna son yi mana sagegeduwa? To ke Amina yanzu wai me kike ce musu sun ki yadda? To ke Goggo in wannan damar ta wuce Amina, anya kin yi wa kanki adalci ganin wahalar da kika ci kamin Amina ta zama likita? To wai ma in tambaye ku, ina ruwan Jikas da Amina in ya ɗauke ta cikin gidansa? An ce muku ba shi da mata ne ko manemin mata ne? To in sanadin hakan ne Allah zai baiwa Amina miji, sai ku sa ƙafa ku shura alherin Allah? Kai ni ban taɓa jin kin bani takaici irin na yau ba. Kin bi wa Inna Zulai kuna tabbata yawun bakinku akan alherin da ya zo har gida ya same ku. Shin waye ce muku Amina ita ce kaɗai likitan mataccen ƙashi a jihar nan? Don kun samu Allah ya zaɓo ta cikin 1000 ya bata, shine za ku tsaya kuna kasa ta akan faranti tana lallashin ku kuna togewa? Dr. Amina, adana yawun bakinki zai miki amfani a gaba. Banni da su, ku gaya min duk abin da kuke gujewa na shigar Dr. Amina gidan gwamnati. Amina banda dariya ba abin da take ganin yadda Iliya ya ta karkare yana ta zubo magana kamar wani lakcara. Goggo da Inna sun kirne fuska sai jifarsu suke da harara. To masu haro bari mu kwana a nan sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.